módulo 1. Na ba ba dulun gwannan barni ikun Allah ta dai ga wani tare ma baya na gode yaro sarki na ba ba dulun mai dukkan alkhairi yaro na baka mota na ba ba dulun a ƙara min yaro na baka gida na ba ba dulun a ƙara min yaro na baka ɗiyar baba dulun dai yau ka zan dan gwanni na ba ba dulun a ƙara min na baka ɗiyar buhari kan bura uba wallahi ban